Purchase your tracks today. Oh, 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 oh. I love you, Manzo. I love you, Manzo. I love you. I love you, Manzo. Manzon Allah, Manzon Allah, sirrin Allah, Manzon Allah, sirrin Allah. Yan uwa to ku saurara, kasidiya ce zan tsara, gun aban zara, annabi na mai kyan sura. Ya Rasulallah, annabi na mai kyan sura. Annabi na, ni kai nake nema. Kayo salati, har aminci gunsa aban fati. Kasa da alai, har sabu Allah kan titi. Ba za ni bar ɗaya ba dukkanin sun so aban fati. Da auliya ullah, shawati janila, rama gausila, abul fituyi madalla, shaga abubakari na sanda ya rike kan zilla. Ya shewu imamu na safe kai, masha Allah. Mun gode, madalla. Kai, ku zo mu je in gaida gwani shayana baba. Ya shewa teku ni kai dai na sa gaba. Ya baba, ya baba, sirrinka ka bani na gode. Salam alaika Rasulallah, salam alaika Habibullah, salam alaika Mujahillah, salam alaika Safiyillah, salam alaika Habibin Allah, Allah, Allah madalla. Da san ka ne na tashi gwani, na duba babu wani. Kai dai ne kake ta mani, annabi kayi mani. Abba na ma kayi masa, babba ta mata lasa. Kyautar ka mun gani mun gode, annabi hadi mun gode. Kyautar ka mun gani manzo. Kai fasalan ka daban ne ma, ya ababun Fadima. Wanda ya so ka ya girmama, wanda ya so ka muka karrama, wanda ya kika zai na dama ba shakka. Wanda ya so ka zai ga kairi la shakka. Don a duniya zai yi dariya, tun da ya biya tun a safiya. Ma'anar fa kamar aya, ma'ana san ka ya iya. Ya rike shi ya yaudace, mai hankali san ba za ya barka ba. Duk mai tunani san ba zai barka ba, domin kai ne kake yi bambaba, kuma kai ne kake yi masu ba. Ka ba su ka ba 'ya'yansu ba, sannan ka ba jikokinsu ya uba. Baka bar bayansu da kura ba. Ashe kallo ya koma sama. Aini abin da ke birge ni tun a zamanin da bani, amma ne sagudu ne ki gudu ne Ahmad. Mai Allah ne mai bayi ne kun gane ai sarmadan. Ba zan aminta da wani ba bayan manzo, ba ni san jin sautin ka bayan manzo. Mai garin maka gatan mala'ika, kai ka sarkaka, kana kai ka haskaka. Ka zaga duniya, ka kewaye ta, kuma kai ka haskaka, ta kayi magana cikin duniya. Mun sallama. Mai na gani nan matsa ka kauce, na ji suna zance. To ku kaddara nan zan dakanta garfa ku kakkauce.
liman ya zo mamu ku daga garfa ku lalace. Na yi salo kuma na juya suka ce ba su gane ba. To rabu ya salati mun sabon fati Allah sa wasaiti da auliya Allah. Nan zan dakanta ai ɗahir ne dan auta, dan Usmani ne kiranin da masta. Garkuti ne na yi shiru zan je na karo nazari. Daga halara ta Shehu Atiku Direct, annabin dai daɗi.